Ka me wannan? Caji jikinka. Ka caji jikinka dan banza. Baka da konsisi. Bai mai wannan. Ni ka ai na gama magana. Ba kai maganan babanka ne ya aike kan ba, babanmu ne ya aike ni. Kan zance. Yanzu kai ma sase ba kai alamun cajin shi ba. Karba ka rike dan uwarka. Baba, muna zuwa kawai za mu ci gaba ne. Kai, caji jikinka da. Dan banza ka. Wai ake me wannan? Ban ce caji jikin shi bari iri. Haka dai? Muje. Caji cikinka, caji cikinka. Banda ko sisi wallahi. Ka gane? Uga, gana ka nan. Tsaya. Na zuba ka ce Ne. Sai kana da yanda ka shanye abun nan muna da dama ai mugunta ne. To muna da mugunta. Abun da zai ba su haushin kenan ai. shan wannan mai ka ce oga gana ka nan. muna da ku shiru. Oga gana ka nan. Ka gane? Wannan ne na ko? To baka da laifi. Yawwa oga. Kawo. Kuma da saskira mai da Allah. Ta so mana. gawa gangan jiki. Ina shi bindigan. Ai Baka tsayar ba ko? Da Allah jama'a a mana subscribe ko da cikin goran nan ne. Ko da cikin shi goran nan ne ko? Kola da bindigan toka za mu harbe ku ba ku yi ba. Fasa ma kai ba ni wannan. Sorry oga. Ce da zuma a shooting. Ba ni dan fasa ma kai. Ci uwarka da zan ma shooting muke yi da Allah uwarka ta dan yanzu man kan. dan. Kai, Na.